danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da Yawa, to salamu alaikum, bara mu nuna yadda ake joining din bot da wannan exchanger din mai suna Okex. Dan gaskiya tana da daɗin sha'ani sosai. Yau idan ka shigo cikin ta haka kai tsaye zaka tafi nan gurin. Zaka zo nan gurin, ka taba nan gurin. In ka taba nan gurin gashi nan. To gashi nan zaka zo kaga yanzu ni in ka kula ma gashi nan duka verification ina ma gashi nan level O nake, ban ma je ko ina ba. Kawai dai na sa email ɗina da lamba waya na da password din nasa, ma ba ma sa masa ID card ba, kuma na sa kuɗi na cire. Kuma gashi API din ma zai ba kaman Binance bace ba. In ka taba nan gurin API za ka ga yadda abun nasu yana da sauki sosai. Sai ka danna nan create sai ka creating. To idan ka danna create din sai ka zo nan gurin, nan sai ka rubuta sunan abin da ka sa, misali botcoin pro ko royal q, duka dai zaka iya rubuta. Nan kuma passphrase din dama shine abin da daga ba mu wahala, amma zaman gano misali zaka kirkiri wannan abin da kanka, kawai duk abin da ka rubuta a gurin kar ka manta, an kai can ma cikin bot shi zaka rubuta. Misali in sa zamu fara da sunan Allah, kun gane, ana iya ma zamu fara da sunan Allah, kana iya sa ɗin babba kamar haka, da sunan Allah yayi daidai. To sai mu zo nan gurin is optional, ba ruwanka da nan gurin IP address, kawai sai ka rabu da shi. Sai mu zo nan gurin sai mu tikin nan kadai da nan banda withdraw. Yawa, gashi nan nayi tikin. To sai ka karbi code ta wayanka da email naka. Za ta da code ta waya, karbi code ta waya da email. Yawa, za ta da code ta waya da kuma code ta email. Bari mu fara dauko na email din, na ga nawan bai shigo ba. Sai mu shiga mu dauko na email. Gashi nan an turo ka API, ga code din nan sun turo su, ga su nan na kwafa. Sai in koma in je in shigar da su gurin email. To sai na waya kuma bari in je in duba shi ma ko ya shigo bai ƙara ba. Na waya bai shigo ba. Ina da matsalar network ne na wajen wayan nan. Na waya bai shigo ba. Ina da matsalar network ne na wajen wayan nan. To kawai dai idan kai haka da ka sa wannan ma, kawai da ka sa na nan gurin na waya, kawai sai ka danna confirm. Kana danna confirm zai watso maka, za ka ga API aiki ɗinka, za ka ga secret key naka. Sai ka shigo nan gurin sai ka taho bot, sai ka zo ka buɗe bot naka. Idan ka zo ka buɗe bot naka kamar haka, sai ka zo ka shiga API. In ka shiga API management haka, ga ta sai ka tafi OK. Sai ka sa add gashi. To anan kar ka manta abin da ka rubuta a can gurin, shine muka ce mu rubuta zamu fara da sunan Allah ko. To a nan gurin sai ka sa API key naka, a nan sai ka sa secret key naka, kawai sai ka yi submitting, shikenan. Saboda network code din na bai shigo ba, shi sa ban karasa ba, amma dai nan gurin code din wayan yana shigowa. In ka sa shi a nan, bayan ka yi tikin nan din nan da nan,
kawai sai kai submitting za ka ga su sun fito maka. Tunda dai mun irin na wannan na Binance, to duk mun san yadda yake, kamar yana nan kamar wallet address za ka gan shi. To saboda code din na bai shigo ba yanzu, amma ba dan gwada da sending ko zai ƙara shigowa, dan nuna yadda abin yake. Wani lokaci line na Airtel ne yana dan matsalan karɓar code, baya shiga da wuri wani lokacin, sai an jima can. Yawa alhamdulillah gashi ya shigo yanzu. Zan buɗe gurin don kowa ya ga yadda abubuwan suke. To gashi nan very good. Kun ga API key ga secret key. Bayan na je na shigar da wancan, sai yanzu zan kwafi wannan, ga alaman kwafi gashi alaman kwafi gashi nan. Sai in sa wannan a nan API key, ga API key ga gurin shi, ga secret key ga gurin shi. Kana sa a sake submit, saboda wancan account din ba na bane ba, akan bot din na wani ne, ba zan iya linking din shi yanzu kai tsaye ba. Amma dai iya abin da zaka kenan, kana submitting shi kenan. In kai submitting can gurin, ka sa kai submitting can gurin, shi kenan. Kana zuwa nan ma kawai fita za ka yi baya, ka gama. Babu sauran wani abu da za ka ƙare. Assalamu alaikum. Yan uwa, gashi yadda za mu saita a wannan setting din, a wannan sabon tsari insha Allah. Idan muka shigo home za mu taɓa nan gurin kamar yadda kowa ya sani, sai mu zaɓi coins a cikin wa'annan coins, sannan mu bar kawai mu ɗauki ɗaya mu gwada da shi shaf saboda yanayi na lokaci. Bari mu gwada da kamar misali wannan RBN gashi, sai mu danna add robot, sai mu taɓa add robot. Da muka taɓa add robot, idan ya buɗe mana, to nan gurin za mu zo mu sa kawai 4, saboda a nan ake tsara komai. Call din ya zama 4 kawai. Nan sai ya zama custom amount gashi, sai ka yi OK. Sai ka taba nan gurin. Nan gurin za a dan mai gyara daga 3.5 din nan zai zama kuma 5.5. nan kuma sai ya zama 7.5. yawa, kalli nan gurin da kyau. To mi 7, bari mu dawo nan gurin mu lissafa nan gurin. Idan misali jarinka na dala 100 ne, sai ka sa wa nan gurin dala 11 kawai. Ko ka bar shi a dala 12 saboda filin, ka bar shi a dala 12. Nan gurin idan ka shigo nan din, sai ka taba nan gurin. To a nan duk sai ka sa mai 11. To kun ga 11. To kun ga duk coin ɗaya za ka ware mar dala 44, duk coin ɗaya. To kun ga wanda ke dala 120 zai iya sa coins guda 3 a haka kenan. Zai iya sa coins guda 3. Iya kuɗinka abin da za ka kula da shi kenan. Iya kuɗinka iya shagalinka. Misali, idan kuma mutum na da misali dala 500, abin da ya kamata ya yi shine, sai a nan gurin sai ya sa 40, sai ya sa 40. Nan gurin sai ya sa duka shi ma 40. Allah sa kuna ganewa. Sai ya sa 40. Amma dai nan din duka haka za a bar shi. Nan gurin haka za a bar shi. Nan ba canzawa. Ba a canza nan gurin. Yadda ka yi shi haka din nan 3.5, 5.5, 7.5 haka za a bar shi. So nan ne yake da alaka, domin idan an sa kuɗin da ɗan dama, riban za ta rika zuwa da ɗan dama. Saboda assalamu alaikum. Yanda ake tax a shi wannan platform ɗin, daga ka riga ka yi rijista zai kawo ka wuri kamar haka zai buɗe maka. Kawai da zaran ka zo za ka ga gashi nan available, wanda yake na available shine nawa. Wannan idan ka yi upgrade ne za ka yi. Kawai da zaran ka zo za ka taɓa wannan wurin claim gashi nan. In ka taɓa claim,
Kaga ni yau na riga na yi guda uku na, sai gobe kuma idan kana taɓa claim za ka dawo wurin tax nan. Gashi nan a ƙasan nan tax nan. Kana taɓa tax ɗin haka zai loading. Inda ka riga already idan ka riga ka taɓa wancan za ka kalle su uku sun fito a nan. Already kana taɓawa za ka gan shi ga like bidiyo ne haka yake buɗewa amma ba bidiyo ba ne. In ka taɓa zai loading zai kai ka kamar Instagram sai ka taɓa musu like kawai sai ka dawo. Kana dawowa zai nuna ma submit haka sai ka taɓa submit zai kai ka next sai ka sake taɓa submit. Haka za ka yi guda uku. Guda uku suke bayarwa 0.99 USDT. Idan ka yi inviting na mutum kuma yana yi kana samu a ƙarƙashin shi. Kaga yanda za ka samu ka dinga withdraw da wuri kenan. Minimum withdrawal shi 3 USDT ne.